Idan ka shiga cikin Pixel Lab, feature ta farko da zaka fara tozali da ita ce template. Feature ne wanda yake da matuƙar amfani, wanda shortcut ne na idan zaka yi design kawai zaka yi amfani da shi directly. Abu na gaba kuma wannan wuri ne inda zaka je kai rubutu tare da sa dukkan wani kalolin font style da kake buƙata. Idan kuma ka yi wani design mai kyau haka, kana so kuma baka so ka rasa shi, kana so kai saving ɗinsa, akwai gurin da ake kira da style, inda zaka je kai saving ɗin dukkan kalan wannan style ɗin da kai amfani da shi wajen design, saboda kai amfani da shi a next design da zaka yi. Idan ka dawo kana so kai amfani da wannan style ɗin da kai saving a baya, kawai inda zaka taɓa style, sannan ka taɓa wajen my style, zaka ga dukkan style ɗin da ka taɓa saving akan Pixel Lab. Edit, wurin da zaka rubuta dukkan abin da kake so ya fito akan design ɗinka. Idan ina so wannan rubutun ya zama guda biyu, sai na taɓa copy. Wannan rubutun nake so, wannan jan shi nake so ya dawo sama, saboda haka sai in taɓa to front. Idan na taɓa jan kenan, na taɓa jan rubutun, to sai kuma in taɓa to front. Kun ga ya komo sama. To idan kuma ina so ya koma baya, sai in taɓa to back, ko sai in taɓa, kun ga ya koma bayan shi. To wannan kawai shine amfanin wannan to front ɗin nan da kuma to back. Sai position, inda zan saisaita position, saita rubutu na, saita koma dai wani irin object ne ko wani shape na ɗauko zan yi design da shi. To gashi nan zan yi sama, zan yi ƙasa ba wannan position ɗin. Sai wannan relative position. Misali relative position, ina taɓa wannan, amfaninsa kawai shine ya saisaita min duk inda nake so. Misali idan na taɓa wannan na gefen nan, na sama na gefe, na taɓa kun ga ya koma can ɓarin. To misali ina so ya koma sama, sai in taɓa nan. Ina so ya koma a tsakiya, ina so a saita min shi a tsakiya. Wannan kuma color ne, zaka je ka zaɓi color da kake so ka ɗora a rubutunka. Ga su nan kaloli ne da ma in ma bata yi ma ba, gashi nan zaka iya samun wata, ka zo ka jajja ka haɗa kala. Abu na gaba sai texture. Texture abinda take nufi, bari a nuna muku yadda take aiki. Idan mutum yana so ya sa wa wannan rubutun kalan wani hoto da yake da shi akan wayarsa, to yanzu bara mu gani. Na ɗauko wannan hoton zan saka shi ina son kalarsa. Kun ga yanzu rubutun ya koma kalan hoton. To saboda haka texture take aiki. Sai opacity ɗin nan, ya kake so zanen ka ya kasance, kana so ya fito raɗa ne sosai. Misali in na ja opacity zuwa ƙasa, na rage shi, za ku ga wannan rubutun yana raguwa, hasken shi yana raguwa, yana ɗan ɓacewa, yana fading, yana ɗan koɗewa. Kun gani yanzu gaba ɗaya na cire opacity gaba ɗaya ya zama 0%. To idan na dawo da shi, za ku ga yana dawowa. To wannan shine opacity. Sai rotate kuma gashi kuna gani rotating, gashi nan nayi rotating ɗinsa yana ta jujjuyawa. To sai max. Wannan max ɗin ga yadda yake. Misali ace ina so na cire wani ɓari daga jikin wannan kalmar. Misali ace ina so na cire wani ɓari daga jikin wannan kalmar. To kun ga na zaɓi inda nake so, to sai in taɓa nan enable. Kun ga ya cire min. Idan misali iya inda wannan igiyar, wannan ɗan zare-zaren ya gewaye nake so, sai in taɓa out. Kun ga abin da yayi waje, abin da baya cikin wannan igiyar kawai shi zai cire. To kun ga yanzu abin da ya ragu kenan. Duk abin da ya fita daga cikin wannan igiyar ya ɓace, na goge shi. To idan kuma in ne, abin da yake cikin igiyar shi zan goge. To misali in kuma bana so, sai na kashe. Shikenan, abin da max yake nufi kenan. Sai font. Pixel Lab akwai shi da font kala-kala. Idan kana da font ɗinka na kan wayarka, gashi nan zaka ɗora su ne. Akwai font kala-kala a Pixel Lab masu kyau. Sai ka zaɓi wanda kake so ka ɗora a design ɗinka, gasu nan kala-kala ne. To sai kuma wannan style ɗin nan. Style ɗin nan mu kula yadda yake aiki. Idan na taɓa wannan capital B ɗin nan, to ina taɓa ta, za ku ga, ku kalli wannan rubutun, za ku ga abin da zai koma. Kun ga ya koma wani bold, yayi kauri, yayi zama mai kauri. To sannan idan kuma na taɓa nan, wannan ya ɗan karkace ɗin nan, karkatatta, na taɓa,
kun ga ya ɗan karkace shi ma rubutun na. To wannan U mai ɗan layi a ƙasa ɗin nan ita ma idan na taɓa ta kun ga ya ɗan ja min layi. To idan kuma bana so gaba ɗaya wannan T ɗin gashi nan an yi cancel ɗinta sai in taɓa kun ga gaba ɗaya komai ya fita. To kun ga shi amfaninsa kenan. Idan misali wannan kawai nake so da na taɓa sai in fito shikenan. To sai kuma cap. Shi kuma cap ga yadda yake. Misali ina so in bending ɗin abu, in bending ɗin rubutu gashi. Ɗan karya shi ɗan lanƙwaya rubutu na. To shi haka cap yake, amfaninsa kenan. To sai kuma background. Idan misali rubutunka kana so ka sa mai background, to shi ma ga yanda Pixel akwai shi da background kala-kala. To ga kalar da kake so ka sa sai ka zaɓa. Misali gashi nan kaloli manya-manya. Yawwa. To sannan kuma ga wani abu left fading ɗin nan. Idan ina so in buɗe background kun gani idan na ja shi zai ta tafiya haka. Kun gani zan kuma iya zuƙe shi gaba ɗaya. Ga kuma right na hannun dama. Ga na sama na buɗa shi ma. Ga na ƙasa shi ma na buɗa shi. Ga kuma radius. Idan na ja radius ɗin nan ba za ku ga abin da zai faru. Kun gani? Yawwa sai kuma spacing. Idan na taɓa spacing ɗin nan ba za ku ga me zai ne spacing. Kun gani idan na taɓa. Kun gani kalmomin sun ɗan wawware haka. Gashi kuna gani idan na ja za su yi ta tafiya su ma. Kun gani suna zuƙewa kuma zan iya harhaɗe su sosai yadda dai nake buƙatar zane na ya kasance. Akwai zanen da yake buƙatan a cuɗe kalmomi, a cuɗe haruffa, akwai kuma wanda baya buƙatan haka. Saboda haka kawai wannan shi ne spacing. Sai kuma line spacing. Line spacing kuna gani, kun gani idan na buɗa shi kun ga abin da yake yi. To wannan shi ne line spacing. Kuma stroke. Stroke ba za ku ga shi ma yanda yake aiki. Idan muka duba kun ga na kunna shi to ya ɗan sa min wata 'yar fata jikin rubutuna. To haka stroke yake aiki. Zan iya sa shi, ga kaloli na da dama zan iya zazzaɓa na sa wadda ta yi min. Abu na gaba kuma sai emboss. Yawwa emboss ɗin nan yana da matuƙar muhimmanci sosai a cikin design. Idan misali muka kunna shi kun ga abin da ya faru. Ya mai mana da abu irin 3D. Sai wannan perspective ɗin nan. Idan muka duba perspective ba za ku ga abin da yake faruwa idan aka taɓa perspective. Misali ina so design ɗina ya kasance misali a irin karkace ana kallon shi ta misali ta gefe ake kallon design ɗina. To ina kunna shi ba za ku ga abin da zai faru. To kun ga abin da ya faru da wannan design ɗin nawa da na sa mai perspective. Kada bidiyon ya yi tsayi bara na bari haka. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba inda zan fara koyar da graphic design tun daga beginning har zuwa professional insha Allahu. Ku dai kawai ku yi subscribing, ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar na ɗora sabon bidiyo.